malabi atina binana matatina wabana afriki alayna sabara watafada muslimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na mallaka, wanda insha Allah indai mutum ya daure ya aikata wannan to zai ga abinda yake a ƙasa na biyan bukata insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri, ana samun ainihin farin yashi, wato za a je can ƙasan ainihin inda ake samun irin farin yashi din nan, yawa kamar cikin rafi ko magudanan ruwa, babban ruwa kenan, yawa to sai a samu farin insha Allah. To in aka samu shi, sai a zo a samu allo irin na ƙasa wanda ake zuba ƙasa, sai a zuba wannan yashin. In aka zuba shi, sai a rubuta sunan, sai a rubuta wannan ainihin sakandami a kai, yawa ya muntaki mu. In aka rubuta wato akan wannan yashi, yawa shikenan sai a samu ainihin a sa sunan wanda ake so a tsakiya. Idan gashi nan na sa ismaha, nan ma ismaha. To in mace za a mallaka, za a sa sunan ta gaba ɗaya a guri guda biyan. Idan kuma namiji za a mallaka, shi kuma sunayensa za a sa gaba ɗaya. Idan an sa sunayen, shikenan sai a samu ainihin garwashin wuta, sai a ɗora a kan wannan sunan, a cikin kurin da aka buɗe a kan yashin kenan. Yawa sai a zuba wannan garwashi a kai, duka memun guda biyun za a zuba musu wannan garwashi. Yawa to idan aka gama zubawa, shikenan sai mutum ya zauna ya yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Shikenan sai a kama wuridin, ya muntaki mu, ya muntaki mu, ya muntaki mu. Za a yi kafa 3,313. To haka za a yi. Da an gama, shikenan sai a tashi a je a yi sadaka. In an samu damar yin yanka, sai a yi yanka, kuma ba a samu ba, sai a yi sadaka da abin da ya samu. To gobe ma haka za a yi, jibi ma haka za a yi. Ana so a yi kwana 7 ko kwana 9. To insha Allahu, duk yadda aka yi wannan siri, insha Allahu za ka ga mutum ya juyo zuwa gare ka. In mace ce, to insha Allah zai juyo zuwa gare ki. Zai kasance Allah zai jarabce shi da mafarkinki, ya ta mafarkinki, ya ta tunaninki. In kuma namiji ne, to za ka yi, Allah zai jarabce ta da mafarkinka, da tunaninka, da nazari akan al'amuranka insha Allah ta'ala.